zaka ga da yawa gwamnatoci mu ire-iren mu da muke da dama a ƙasa ba gwamna ne zai zo ya taimaki waɗannan mutanen ba. Mu dinnan da muke ƙasa daga kan ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, ciyaman, kansila, kwamishina, masu dai mukamai na gwamnati su ne ya kamata a ce suna kallon irin waɗannan mutanen domin su ga komai ƙanƙantarsa sun zo sun tallafa musu. Ba wai yawan kuɗin ko kuma ƙanƙantar kuɗin shine abin jin daɗi ba. Shi abin jin daɗin a ce ma an tuna da kai cewar kai masoyi ne a cikin wannan tsarin, to shine kawai ake kalla ba komai ba. Shi yasa kaga cewar muke ta wannan kokari, kuma kamar yadda na faɗa a cikin jawabi na, wannan zan iya cewa ni ba ma kaso na biyu bane, kusan zan iya kiran wannan abin ce ba ma shi da adadi. Saboda ina mai tabbatar maka da wannan samun damar, ina mai tarmakar maka ko rantsuwa ne maka ba zan kafara ba. Mun taimaki mutane wanda ike ba abubuwa da muka kashe ba, wanda kawai mu ɗauka mu bayar, tun daga kan 5,000, 3,000, 10,000, 20,000, 100,000, 150,000, 200,000. Ina mai tabbatar maka a wannan shekara ɗaya mun kashe ya kusa naira miliyan 20. Wace rawa kake gani a wannan tallafi zai taka wajen rashin aikin yi da mazaɓarka ta Mariri da Kumbotso baki ɗaya? To, na sani da yawa za a dinga kallon yadda rayuwar yanzu ta yi tsada, za a ɗauka 20,000 ba komai ba ce, amma na tabbatar da yawa abun mai karamar sana'a wannan 20,000 ɗin wani abu ce, domin kila ko kayan 50,000 ike karɓa bashi, yanzu idan ya je da deposit ya bada 20,000 sai ya samu sauki a yanda zai sai kayan, domin ganin ya zo da wani abu a wannan. In ka ɗau mace kuwa, ita duk ƙasa ma da haka 10,000 ta ishe ta yi jari, domin ko awara wata ma za ka ga ɗan abin da take sarowa take bai wuce naira 10,000 ba. Na tabbatar wannan kuɗin za su taimaka musu, za su yi kuma nan nake jan hankalinsu, musamman waɗanda ba su da sana'a ko suke da ƙaramar sana'a, lallai su tsaya su yi amfani da wannan ɗan tallafi da Allah ya saka. Kuma ina so na ƙara ba da haƙuri, musamman waɗanda ba su tsinci kansu akan wannan abun ba. Na tabbatar musu kowa yana raina, kuma ba mu zaɓi wasu ko don wasu sun fi wasu ba, a'a shi ka san komai rabo ne. Idan ka duba ni kaina ba wannan kujerar na nema ba, kujera na nema ta ƙaramar hukuma, amma Allah ya kawo ni na zama kansila. To haka ike, duk rabo duk wanda kaga ya samu wani abu sannan rabonsa ne, wani ƙila rabonsa ma yana gaba wanda ya fi wannan. Ina ƙara godiya. Kuma shin akwai wani tsarin bibiya da masu tallafi suka yi domin a ganin cewa sun yi amfani da shi? kamar ya Bibiya akan wannan empowerment ɗin da aka yi. su bibiya, Akwai wani tsari da kuke bibiyar su a kai? kwarai kuwa muna da kwamiti musamman wanda zuwa ɗan lokaci kaɗan za a duba a bi wannan, za mu duba a ga cewa wannan kuɗin shin wanda aka ba wa mutum yana amfani da shi, musamman waɗanda muka sani masu ƙaramar sana'a. Mun duba mun ga da yawa ne waɗanda suka fi damuwa, kamar yadda muka tsara abun, mun duba mun ga da yawa wadda majority waɗanda suka amfana da wannan abun kaso 80 ko 70 ba su wannan abin zai taimake su, kaso 30 ne zaka ce wadda dama suna da abin yi, kawai dai kayi musu ne na kyautata. Kamar yau wani irin farin ciki zaka nuna ga al'umma duba da irin wannan gwangwaje mutane da kai, wani irin farin ciki kake ciki? Gaskiya ni dai ba ni ma da abin da zan iya farin ciki gaskiya, saboda in ka duba wannan taron za ka ga irin mutanen da suka halarci wannan taron, babu abin da yake kawo wannan abun illa zaman lafiya. Duk inda kake ka zauna da kowa lafiya kuma ka mu'amalanci mutane, ya fi ka ba kowa ko sisi. To duk wannan ina jan hankali, duk wannan abin da ka gani wallahi mu'amala ce ta janyo mana wannan abu. Kuma na tabbatar maka wannan taron da mun faɗaɗa shi, da ina mai tabbatar maka nan gurin ba zai ɗauke ba, amma kwata ba mu sanar da wannan taron ba, jiya muka sanar, saboda kada a samu wannan conjection din yayi yawa, domin nan ba abu ne na taro na siyasa ba, taro ne wanda yake kawai za mu ɗan yi munna cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mu tashi. Ƙarshe wace kira za ka ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso baki ɗaya domin ci gaba da baku dama zuwa next tenuwa insha Allah? To lallai ina sake jan hankali al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso su ci gaba da yawa shi mai gidanmu shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso addu'a, da shi mai girma gwamna da jagoran mu injiniya Rabi Musa Kwankwaso, da dukkan da muke aiki da su, saboda
addu'o'insu da kuma biyayyansu da jan hankali da shawarwari da suke mana su ne a yanzu haka dinnan wannan damammaki a karamar hukumar Kumbotso da aka dawo da ita hayyacinta. To lallai wannan ne lallai ina jan hankali a ci gaba da bamu wannan kuma muna musu godiya kuma a ci gaba da yin haƙuri. Muna godiya wannan. Allah ya biya.